ka so Kirista tsakaninka da Allah baka saba ma Allah ba ka gane Hausa yawa in ka auri Kirista tsakaninka da Allah ka zauna da ita ko ka zauna da su umma ba ɗaya ka aura ba kai laifi ba an gane Hausa yawa mu da ba za mu shiru ba za ni dai Allah ya sani ba zan taɓa yin shiru ba sai lokacin da mutane suka fahimci waɗannan azzaliman fitsararrun shugabannin su ne matsalanmu ba Kiristoci ba ni dai ba zan zauna ba kuma zan yi shiru ba wanda suke ganin kamar misali ina sa rayuwata cikin hadari na yadda amma wallahi ba zan zauna ba zan yi shiru ba kuma zan daina magana ba sai lokacin da musulmi ya fahimci ba Kirista bane matsalar shi ba abin da Kirista ya tsare maka waɗannan tsinannun azzaliman fitsararrun tatattun shugabanni da suke sace kuɗinka su jefa ba su kashe mutanenka su hana yi maka hanya da zaka mai kyau ba magani a asibiti ba wuta a gari ba kaza su ne matsalar mu ba Kiristoci ba kuma Kiristoci su ma su sani ba musulmi bane matsalar ku matsalar Kiristoci ita ce azzaluman shugabanni marasa imani shugabanni masu sace mana kuɗi su ne matsalar mu Kirista san wannan duk Kiristan kwarai ya san wannan duk musulmin kwarai ya san wannan matsalar mu a Najeriya azzaluman shugabanni ba matsalar mu a Najeriya Kiristoci ba matsalar mu a Najeriya barayin shugabanni ba matsalar mu a Najeriya musulmi ko Kiristoci ba domin in wannan sata ta taso nasu duk zaka gansu ba ake mai kirarin mai gaskiya ba Buhari ba shi bane ya yafe ma Joli Inyame yana gidan yayi yana sabin jail time yace a sake shi ba shi bane ya yafe ma Uzu Kalu yana sabin jail time din shi a gidan yari ba yace a sake shi to abokin barawo ba kuma na sa ba yawa abokin barawo ne saboda haka in dai har zaka je gidan yari kaman Buhari ya rubuta attorney general ya yadda a ce a saki gwamnonin da suka saci kuɗi biliyoyin kuɗi har su zo ya rungume su har ya kai su daura a ba su sarauta to yadda suke barayi shi ma dan uwan ɗayan ne ko ba za mu raba ɗaya biyu ba Allah ya dace da mu abinda muka yi da karatun Allah ya ba mu ladan shi abinda muka yi kuskure Allah ya yafe mana inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadil fatihil ma'ughliq wa la tumil ma sabaqana salaki bil haqq wa la ilaha siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdaril azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Allahumma